za ta buɗe wuta a kan Niger, Faransa, muddin wai aka sake kaiwa jami'an diplomasiyar ƙasarsu hari, amma a Niger in fa ka ji renin wayo, to ƙasarku ne, ku kama gabanku kawai ku tafi ƙasanku. Habba, ai wannan matakin Faransa na zuwa ne don wai ta ɗan tsorata sojojin Niger. Ka san sojojin Niger sun ba wa 'yan sanda umarni tursasa ƙeyan jakadan Faransa da ke Niger. Shi ne suka fito da wannan batu na farwa Niger, wai ko za a haƙura. Kar ku tsamman in kun taɓa Niger ne fa, Rasha ne fa. Shi yasa fa ni na ce muku na tanadi layin ɓata. Idan na danna da ni da masoyana da 'yan uwana duk za mu ɓace. Kai ma in ka dawo masoyina, ka dawo son wanda nake so, duk za mu ɓace tare. Waye sai ya ja da Rasha yanzu? Allah, fawon duniya na yaƙi yana hannun Rasha yanzu. Shi yasa na ce muku yaƙin nan fakar a yi ta. Allah, za mu nemi inda za mu shiga ma mu rasa. Masifa kawai ake neman wa duniya. Bari in gaya muku, faɗan duniya suke so su ƙirƙira a Afirka, don an ce world power bayan daga in yanzu Rasha ta karɓa ya bar Rasha, Afirka zai dawo. Suna so su nakasa Afirka ne yanzu. Ku yi hankali da Faransa. Allah, layin ɓata, atiku khair, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Niger ba Niger ba ne, Rasha ne. In ba ku gane ba, ku gane. Ba ruwana